Hello guys, I go by the name of Omar aka Amarla. So you oh, ashe yau fa na ce Hausa zan yi. A wannan bidiyon zan muku bayani ne da Hausa insha Allah. Zan muku bayanin yanda na yi trading ɗina na wannan week ɗin. Trade ɗin da na yi akan Euro USD. Kamar yadda kuke gani, let's go straight to the chart. Zan nuna muku kafin bayan na gama analysis, lokacin da na yi analysis, kafin ma analysis ɗin, da yanda na yi analysis ɗin, da kuma yanda trade ɗin ya zo ya yi triggering, da kuma yanda trade ɗin ya tafi straight to my TP. Idan wannan abu ne wanda kuke buƙatar gani ku ga yanda nake analysis da yanda nake trading, ku tsaya ku kalla bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe. Sannan kuma I liking, I subscribing, right? So let's go straight to the chart. So wannan shine trade ɗin, ga yanda yake nan, ga yanda abin ya faru, ga komai da komai har da yanda ya yi triggering da yanda ya tafi straight to my TP. So zan goge komai da komai in fara tun daga farko na muku reasons ɗin da ya sa na ɗauka trade ɗin da kuma yanda ya tafi successful, right? So let me go to daily time frame. Bari in je daily time frame first, sai in goge komai da komai. Dama ina fara analysis. Kusan always idan zaka fara analysis ana farawa da top down ne, ka fara daga top down shine fara analysis daga higher time frame sai ka sauko zuwa lower time frame. Na ɗau trade ɗin ne a 1 hour time frame, right? Amma kuma analysis ɗin na fara yin shi ne tun daga daily time frame. Da na duba daily time frame sai na zo 4 hour time frame, da na zo 1 hour time frame na yi taking trade ɗin. So duk wanda ke cikin Telegram community na ya san abin da nake magana, sai da na yi posting ɗin trade ɗin kafin ya faru, sannan na yi posting ɗin lokacin da yana tafiya da kuma lokacin da ya tafi ya taɓa take profit ɗina. Idan baka cikin Telegram community ɗin zaka iya duba link ɗin da yake cikin bio na, sai ka ga yadda na ɗau trade ɗin da komai da komai. Daga nan in ka shiga link ɗin ka yi following ka yi joining, za ka dinga ganin trade ɗin da nake yi a koda yaushe. So wannan shine daily time frame. Kamar yadda muke gani daga nan zuwa nan market ɗin ya canza structure, daga nan zuwa nan da yana uptrend, amma daga nan zuwa nan ya koma downtrend, ya koma bearish, right? Bayan ya taɓa wannan level ɗin da na yi makin a nan gurin. So da ya koma downtrend, abin da ake yi a downtrend always in market yana downtrend, abin da kake buƙatan ka yi shine ka dinga neman opportunities ɗin da za ka yi selling. In market na downtrend ba a yin buying, in market na uptrend ne ake yin buying market, in yana downtrend kuma selling ake yi. Kamar yadda kuke gani structures ɗin nan gaba ɗayansu suna breaking lows ne, ba sa breaking highs. Duk wani high da aka yi forming in market ɗin zai dawo ya ɗanyo reversal baya kaiwa wurin high ɗin da aka yi creating. Kamar wannan low ɗin da ya tashi creating wannan high ɗin bai kai wannan high ɗin ba. So idan haka tana faruwa a market, automatically zaka san downtrend ake yi. Amma kuma in a scenario wanda ake yin haka, irin market ya taho haka ya creating wannan high ɗin, ya ƙara yin haka, ya yi breaking wannan high ɗin sannan ya ƙara creating wani, kuma da ya zo bai making wani low ba sai ya ƙara breaking wani high ɗin, wannan uptrend kenan. Amma idan yana tafiya a haka kamar yadda wannan yake, downtrend kenan. So automatically mun san wannan market ɗin yana downtrend kenan, right? Tunda ba wani high da yake cire shi. So a daily time frame na lura direction ɗin market, structure ɗin na market ɗin downtrend ne. So dama abin da nake son gani kenan, ga structure ɗin higher time frame kafin koma lower time frame. Tunda na san structure na higher time frame ɗina daily time frame downtrend ne, abin da nake expecting in gani a lower time frame ɗina gaba ɗaya in ga downtrend. In ban ga trend market ɗin tana trending down ba, baran yi trading ba. Idan naga tana trending up, ba ni da opportunity kenan, baran yi trading ba. Amma idan naga reason ɗin da zai sa market ɗin ta tafi down, a lokacin ne zan ɗau short in selling kenan, right? So sai na zo 4 hour time frame. 4 hour time frame shi ma idan za ku gani structures ɗin, external structures ɗin gaba ɗayansu downtrend ne. Amma idan muka koma internal structure, ka ku manta na ɗau trade ɗin a daidai nan gurin ne kafin wannan move ɗin ya faru. Move ɗin nan shine trade ɗin da na ɗauka, right? So in za mu lura daga nan zuwa nan market ɗin ya yi kaman zai tafi uptrend, amma bara mu confirming ya zama uptrend ba ko wani abin sai wannan high ɗin da yake nan gurin ya fita, sai an cire wannan high ɗin, saboda shine external structure ɗinmu na higher time frame ko
shine external structure din mu na higher time frame, sai mun ga an cire wannan high din. Amma kuma in dai duk wani abu da zai dinga yi structure ya canza a lower time frame ya koma kamar uptrend, wannan duka yana zama a reversal ne saboda ya samu ya karaso wurin wani level wanda yake a higher time frame, right? So level din da muke da shi na 4-hour time frame wanda muke expecting market, wanda na expecting market ya zo, shine wannan candle din, green candle din nan, wanda an same shi ne bayan an samu break a nan wurin. Bari in cire wannan part din saboda ya zama clear. Bayan an yi forming wannan low din, aka yi forming wannan high din, market din ya ƙara sweeping wannan low din. So wannan shi muke ce ma break of structure. Structure din yayi breaking. Bayan an yi break of structure, always idan aka samu break of structure, market ana expecting din shi yayi reversing cikin wani level ne a cikin wannan structure din kafin ya breaking. So inda nake expecting market din yayi reversing to shine wannan level din, level of demand, wannan level of supply, I mean wannan gurin, this particular place, wannan candle din, green candle din nan nake expecting wannan uptrend din da yake tafiya ya zo wajen, iya nan nake expecting. Amma ban yi marking din shi ba a cikin wannan chart din da na nuna muku yanzu, wanda trade din da na dauka ban yi marking din shi haka ba, saboda idan na yi marking din shi a wannan triangle din, rectangle, I mean in na yi marking din shi a rectangle, za ku ga idan na koma lower time frame zai zama katon abu ne wanda zai cika min chart. So ni kuma bana son hayaniya da yawa a chart, shi yasa na yi marking din shi a layi kawai guda daya. Sai abin da nayi, sai nayi instead of that rectangle, sai nayi using wannan trend line, nayi marking din single line. So as the market came back to the listing, to that level, the market din ya komo cikin wannan level din da yana uptrend din kaɗan, wannan temporary uptrend ne, overall gaba ɗaya downtrend ne mun riga mun sani bayan ya yi hitting wannan level. So da ya ƙaraso gurin abin da nake expecting, sai na koma lower time frame. Da ya hitting wannan particular level ɗin da na zana na 4-hour time frame kenan, da ya koma level ɗin sai na ga yayi rejecting, sai ya rejecting na farko. Wannan shine yake bani signal ɗin cewa market ɗin is now willing to continue with the higher time frame direction. Wannan rejection ɗin na farko, hitting na farko wannan ne, sai ya bada rejection candle. Wannan rejection candle ɗin daga ganin shi ba wai haka ake ɗaukan trade ba, kana buƙatar confirmation. Candle ɗin farko da ya rejecting wannan higher time frame level, ya yi rejecting hakan nan. In ka ga candle irin wannan, rejection candle ne. Da ya rejecting, sai market ɗin ta zo ta cire liquidity ɗin da yake above wannan, kuma ya ƙara rejecting bayan nan. Idan za ku lura, gaba ɗaya candles ɗin nan ba sa closing above wannan line da na zana, wannan level of supply ɗin, to show you how weak the market is, to show you market ɗin tana ƙara rage ƙarfi kenan. Bullish movement ɗin da aka ɗan samu, temporary bullish movement ɗin yana rage ƙarfi kenan. Market ɗin tana nuna signal ɗin yanzu tana so ta koma ƙasa. Ba za ka confirming haka ba sai ka samu wani changing state of delivery, sai ka samu wani movement da yake nuna ma yanzu market ɗin fa za ta bar uptrend ta koma downtrend kenan. Wannan temporary uptrend ɗin yana ƙoƙarin ya koma downtrend. Tunda dama higher time frame ɗin mu 1-hour time frame, daily time frame da kuma 4-hour time frame downtrend yake tafiya, ba za mu so mu yi trading lower time frame zuwa uptrend ba. Za mu so ya zama lower time frame ɗin shi ma yana ƙoƙarin komawa downtrend kafin mu ci gaba da trading the same with the higher time frame direction, right? So da aka samu, da yayi rejecting a nan gurin, sai aka samu changing state of delivery. Market ɗin ya nuna mana a lower time frame ma yana so ya ci gaba da tafiya da direction ɗin higher time frame kenan. To bayan na ga haka, da aka samu changing state of delivery ɗin nan, sai na yi marking order block ɗin da yake nan. Order block ɗin da aka yi forming bayan changing state of delivery ɗin shine entry ɗina, a nan na executing trade ɗin, a nan short ɗin yake, sai na placing short a wurin, sannan na yi placing stop loss ɗina above wannan high ɗin. Wannan high ɗin sai na placing stop loss ɗina above it. Safest inda mutum zai yi placing stop loss shine wannan high, saboda wannan duka suna cikin internal range liquidity ne, za a iya zuwa a cire su. Amma wannan high ɗin ma is supposed to be a strong high, ya kamata shi ma ya zama high mai ƙarfi ne, wannan na nan gurin, saboda a jikin shi ne muka samu supply zone ɗin. So a nan shine dalilin da yasa na yi placing ɗin stop loss ɗina a saman shi. Ba na expecting market ɗin ya zo saman supply zone ɗin. In ya zo saman supply zone ɗin, so akwai possibility ɗin ya ci gaba da zuwa har ya breaking wannan.
so me yasa zan yi risking har zuwa nan gurin idan na san on a normal bai kamata ya zo nan ba. Shi yasa na yi placing ina stop loss ina nan gurin, sannan na yi targeting din wannan recent low din. Wannan shine recent low, shine ya zama target ina, sai na yi marking din shi. Shine low din da aka yi forming bayan wannan break of structure din da yake nan gurin, sai na yi marking din shi as my target, right? Sai na yi marking din shi as my target. So bayan market din yayi breaking sai ya dawo cikin ya same ni ya yi tapping ina ciki, sannan ya tafi straight to my take profit yanda kuke gani. So shine kawai, it's very simple. Sai na goge wannan, sannan na goge wannan, na goge wannan kuma. Abubuwan kawai da nake bukata, ba na bukatan duk wani abu da ya kasance internal stuff ne, ina trading with the external ones ne. So shi yasa na goge har da wannan dan karamin changing state of delivery din a post din da ne a Telegram ina da post din da ne a sauran platforms na. Idan za ku duba za ku ga babu wannan line, amma akwai wannan saboda shine higher time frame level ina, sannan kuma akwai wannan shine entry point ina, point of interest ina kenan bayan na samu changing state of delivery. Sannan na bar wannan saboda shine break of structure din da aka samu wanda ya bani da wanda zan yi taking trade. So shine kawai, it's very easy as that, as you can see. And bayan market din ya gama temporary bullish ɗinsa, sai ya zo ya tapping din level din 4-hour time frame, sannan na sa entry dina. Sai da na samu confirmation din yayi rejecting daga 4-hour time frame level, sannan na yi placing entry dina. Zan samu screenshot din za ku gani lokacin da na yi taking trade din da lokacin da trade din ya tafi straight to my take profit. So that was how I did it. It's very easy. So idan wannan abin da kuka kalla ya ƙara ilmantar da kai akan wani abu na trading, ka danna like, sannan ka yi subscribing a YouTube channel din nan, saboda zan ci gaba da kawo abubuwa kalan haka. Nagode. Bye.